to kawai sai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, duk wanda ya ganni a mafarki da gaske ni din ne, domin shedan bai isa yayi kamanceceniya da ni ba. Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne mutumin kirki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka je ka nemi wani yaro saurayi matashi a unguwa kaza a layi kaza, ka je ka ce masa shi makocina ne a aljanna. Ya gani a mafarki kuma ya san da cewa babin targibi ne wannan, don haka sai tashi sai ya je layin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa, amma bai san yaron ba. Yana ta tambaya ba a san yaron ba ma, sunansa kawai aka faɗa. Yana ta tambaya, duk mutanen da yake tambaya sai na neman irin mutane irinsa ustazu, duk ba san shi ba. Sai ya ji a ransa tunda dai bai samu bari ya tambayi sauran, sai ya samu wasu kawai a layi, sai ya ce musu da Allah kun san wane? Ya ce a ai wane ne. Suka faɗi nickname ɗinsa, ba su faɗi sunan da aka ji a mafarkin ba. Ai babban sunansa ya ce kaza ne tun ana makaranta, amma ai sunansa wane ne, dan shaye-shaye ne. Ai dan shaye-shaye ne. Shikenan sai ya je gidan, ya je kwankwasa, yaron ya taso wajen sallan azahar ne, amma yana tabbaci idonsa ya ja saboda ya kwana mai wa a club ko an je ana ta hidima, da aka ko sallah ma shi bayan yi. Ya fito sai ya gan shi wani iri haka, gashin kansa wani iri. Ya ce ha, ya ce kai ne wane? Ya ce ni ne. Ce to ni dai ban sani ba, na yi wani mafarki ne kuma ni na gama bincika duk layin nan kuma ni ban ga kowa ba sai kai din. Sai ce amma ni annabi sallallahu alaihi wasallam na gani ya ce wai in ce maka kai makwabcinsa ne. Sai ce kai ustaz ba nan bane. Ya ce ni din? Ya ce kwarai. Ya ce kai ustaz wrong number. Ya ce to ni dai sako. Ya ce to amma da Allah dan tsaya mana, gaya mu mana, ni ako wani aiki kake na alheri? Ya ce kai ni ba na sallah ba, ni ba na kaza, ni ba dan iska ne, ni fa kaza ne. Sai ce amma akwai wani aikin alheri da kai? Ya ce akwai guda daya. Ce akwai wata mata makociyar mu a nan sama, mijinta ya mutu ya bar mata marayu, bata da komi, bata da wanda, tana bara ne. Da na ganta sai na ce mata ta daina baran nan, ta dawo gida ta zauna. Sai na ɗauki albashi na, kullum in na je aiki na ɗauki albashi, tunda ni ina da wasu hanyoyin, sai in bata wannan albashin da shi take rike yaranta su ci gaba da zama. Na ce mata matukar ina da rai ba za ta sake shan wahala ba ita da yaranta. Sai ce cap, sai ce a to an zo wurin. Sai ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Yace ba mamaki wannan ne. Sai ce to ni dai na isar maka, amma ina maka nasiha ka san yadda za a yi a gyara. Ni dai ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai mutumin yaron nan yana jin wannan abin sai ji jikinsa ya yi sanyi. Sai ce malam yanzu ina zaka je? Ce haram. Sai ce mu je haram. Da suka je a hanyar haram, gaba ta malam sai ya aske kansa, ya sayi jallabiya ya sa, ya shiga masallacin Allah mai alfarma. Ya ce wallahi ban taba shigowa nan ba, kuma a nan garin nake. Yana shiga yayi kuka, ya tsaya a jikin ɗakin Ka'aba malam, yayi dawafi li awwali marratin fi hayati, yayi sallar farilla. Malam ya ce mishi to an yi sallah ko za mu fita? Ce wallahi ba zan fita ba. Ya ce ai na zo kenan. Ya ce na ji wani daɗi da nutsuwa a raina wanda ban taɓa ji ba. Ya ce ai na tuba kenan. Yaron ne ya zauna a haram malam yana shan ruwan zamzam zalla. Ce wallahi ba zan iya fita a nan ba. Ya ce daɗin da nake ji ya sa ba zan taɓa iya fita waje ba. Ya ci gaba da zama. Ya ce sun shiga lokacin sallan la'asar ne ina ji, don ya je masa wajen azahar ne. Ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, ya kwana yana sallah, yana ta istighfari, yana ta tuba. Malamin ya ce ya shigo sallah asuba, ya kira shi a waya, wayansa tana ta ringin. Ya je ya same shi daidai bayan an yi sallah asuba, yana kwance kamar yana bacci, wayansa tana ta ringin. Ashe wallahi malam Allah ya ɗauki ransa bayan an yi sallah asuba. Kaga yadda alherin dan adam yake kai mutum aljanna. Alheri ga masu rauni, karkare na alheri. Zai iya sama maka abin da sallah ba za ta sama maka ba. Sallar da babu alheri a cikinta ba za ta cika ta kai ka aljanna ba, amma alheri yana iya sama maka ladan mai sallah wanda baya da alheri.